to wannan 1000 za ta ajiyu ba za ta ajiyu ba, to kaga ka taɓa tattalin arzikinka. Saboda haka wani watan in ya zo aka yi ragin sa'a sai ta zama ba ta da lafiya, a asibiti sai aka ce ana neman wato naira 5,000, to babu ina za a tafi bashi. Kanka an kare ana cikin haka an je an ciyo bashin na ana gamawa sai aka ce to mai haihuwa kuma ta zo, waye ya zama kai ne, daga ƙarshe sai ka koma kai da wa Allah shari kana cewa Allah ne wallahi ka je wajen wani ma ya ce da kai ina wannan makwacin nan naka ai shi ya ma kaza shi ke nan tayi ta Allah sai bala'i ai da badawa Allah ka kiyaye mu. Saboda haka ƴan uwa ba sallah kawai ake koyarwa ba a addini, ba azumi kawai ake koyarwa ba aikin haji kawai ake koyarwa ba zakka ake koyarwa kawai ba la ilaha illallah kawai ake koyarwa ba, har mu'amala har kasuwanci har yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka nemi kuɗi da yadda za ka kashe su da addini ya tsara mana yadda za mu ba don kuma don mu zauna lafiya. To muna roƙon Allah ya zama da lafiya. Ita makaranta ta maulidi makaranta ce wacce ake samun komai a cikinta. To Allah ya sa mu sani. Abu na biyu, gaba ta biyu ita ce gabar wani bawan Allah, zan ba da hikayarsa a wani gari. Garin sai abin da ya faɗa, duk abin da ya faɗa shi ake yi. Sai kuma bawan Allah ya da yake ce bawan Allah da Allah wani lazimi ka ja, ya ce shi ba wani lazimi ne, to me isa ka samu wannan? Sai ce wallahi iyayena na biyu ba a taɓa yi ba, kuma a kanmu ba za a daina ba a taɓa samun wanda ya fi iyayensa yau ya kwanta ba a taɓa yi ba. Abin da nake nufi ya kwanta tsohuwar fassara, ba a taɓa bin iyaye an yi hasara ba a taɓa bin iyaye an yi da na sani ba. In kana so ka girmi sa'anka, in kana so ka fi ƙarfin sa'anka, to la muhalata ka yi ƙoƙari ka bi iyayenka sosai. In Allah ya taimake ka bi su, to babu abin da ba za ka iya samu ba, Allah ya yi ma. Saboda haka ina jan hankalin ku matasa da manya, duk wanda yake da ragowar iyaye ya yi iyayensa wajen yi musu hidima. Ita ba sai an je lahira kawai, tun a duniya za ka fara gyara abinka. Saboda haka a yi ƙoƙari iyayi, mahaifiya a yi ƙoƙari. In yana da kuɗi ba ruwanka da kuɗinsa, me yake sha? Lemo ne, ka san irin lemon. A'a abinci ne, ka san me yake ci. A'a fruit ne, ka sani. Sai kai ƙoƙari ka ga iyayenka kana miƙa musu. In kai haka kai ma kana wani Allah zai baka waɗanda za su yi ba a taɓa yi ba. Wai mutum ya tashi banko ba zai yi ba, kai ko bai haihu ba wallahi sai Allah ya bashi masu yi ba. Saboda haka kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu. Gaba ta uku shi ne inda muka fi Allah na ce mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina, lallai hakika idan za mu yi tafsiri na laqad, lamun din nan malamai suna ce masa lamun qasm, lamini na rantsuwa, ga kuma qad. Saboda haka Allah sai da ya ce kamar cewa wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi wa muminai baiwa. laqad manna Allahu 'alal mu'minina, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, inji Allah, na yi wa muminai baiwa. To ina ga wanda ke ya ubangiji, iz ba'asa fihim rasulan,
saboda na turo musu manzo. To jama'a, idan muka tsaya kawai a ɓangaren baiwar da Allah ya yi mana ta bani manzon Allah, duk malintar malami sai yawunsa ya ƙafe, duk tawwada da za ka ɗauka sai tawwadar ta ƙare, duk biyan da za ka ɗauka sai ya ƙare, baka je ƙarshen abin da za ka faɗa ba akan baiwar da Allah ya yi mana ta bamu manzon Allah. Na san kowane mutum yana da irin tunaninsa akan annabi. Da za a zo nan kowa a tambaye shi me tunaninka akan manzon Allah, kowa da irin abin da zai faɗa a kai. To amma in ka ce wane ne annabi, wasu waɗanda suke tare da mu musulmi ne 'yan uwanmu, za ka ji sun ce annabi mutum ne, wanda in sun faɗi irin wannan abin ya mana ciwo. Me yasa suke faɗa yake mana ciwo? Saboda da izgiri suke faɗa. Tabbas annabi Allah ya turo mana shi da jismiya irin tamu, amma inda ake faduwa, duk ɗan adam ɗin da ka sani yana da sikeli. In dai sunansa ɗan adam, akwai sikelin awo da ake auna ɗan adam. An ka ɗauko sikelin da za ka auna ɗan adam ka sa mazala a ciki, to sai ka faɗa matsala. Idan ka kalle shi sallallahu alaihi wasallam, za a ga azharul launi a da aja anjala. Duk duniya babu wanda Allah ya yi wannan sifar sai shi, duk duniya. Wata rana an je yaƙi, fuskar manzon Allah ta yi kace-kace da jini. Daga cikin sahabbai wani ya zo da gogewa annabi, harshen sai sa yana lashe jinin yana haɗewa. A ƙa'ida duk ɗan adam da jini ya fito daga jikinsa, sunan wannan jinin da ya fito da jasa. Amma manzo Allah sallama wannan jinin da yake lashewa bai ce daina ba. Me yasa? Saboda ba jini bane irin namu. Na biyu, ya yi bawali, an ɗauka an sha, kuma ya ce ba shi ba ciwon ciki, kuma irin aljanna. Ko bawan Allah ba wai yin sha naka ba, za ka iya ɗan yin fitsarin ne ka ɗan sha? Abu na uku, na Aisha ta rawaito idan manzon Allah ya shiga biyan bukata a banɗaki, an san irin banɗakoki irin na da, ba rami ba ne, to yana fitowa sai ta yi sai ta faɗa a banɗakin, sai ta gaba ta ga komai ba. Dan danshin ma da za a ga alamar babu. Wata rana ta ce da shi, ya Rasulullahi, duk lokacin da ka shiga kana fitowa nake shiga, amma ba na ganin komai. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ya Aisha ai abin da Allah yi mana ai idan muka tsugunawa ko gawali ko biyan bukata ai ƙasa su take yagewa sai ta haɗiye abu. To duk waɗannan abubuwan yana nuna ma sikeli yadda za ka fahimci gashi a jisimiyarsa irin ta mutane, amma babu wani abu na ɗan adam wanda za ka iya ɗauka ƙwaya ɗaya wanda za ka yayi daidai da ɗan adam, babu shi, babu. Wata rijiya aka zo aka ce da shi ya Rasulullahi wannan rijiyar zan tsiye mata yawa, sai ɗauko wani dutse ya tofa yawu sai a jefa, ana jefawa sai ruwa ya cika sai daɗi shi kenan yawu kawai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar idan ya bi layi sai ya yi duk wanda ya zo shige layi sai ya ce annabi ya bi layin nan. Na shida idan ya hannu da kai ya gaisa to yinin gaba daya hannunka ƙanshi yake, kuma ƙanshi irin na annabi ba na turare ba, wai ba turare ba ne haka natural, kamar yadda ka san yanayin jikinmu idan ba kai wanka ba yaya abin yake tashin yake, idan ka sha rana ya tashin yake, idan ka motsa jikinka da gaske za ga hammata har wani kore kake, kai ka ce ko baka san sana ba sai an gaya ma bai yi a wurin ba. To shi kuma annabi idan ya fito da safe lokacin gari da ɗan sanyi ƙanshin da zai baka daban, idan rana ta fito ƙanshin da zai baka daban, idan ya motsa jiki ƙanshin da zai baka daban. Babu yadda za a yi kaji sabanin ƙanshi a jikin annabi, babu. Wani abu na shida sallallahu alaihi wasallam, wani abu na shida a ƙa'ida gurin da muke rufe jikinmu idan kan buɗe shi za ga ya fi haske, to shi annabi gurin da rana take dukansa ya fi haskaka sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani bawan Allah wani da gashin annabi a hannunsa, gashin ya bata, da ya bata aka neme shi aka rasa saboda ana ɗan ɗorawa akan mutane a neman albarka ana yanke shafawa sai ya ɓace, aka neme shi aka rasa, sai aka ce to a yi aski, duk aka aske gashin kowa tas, ya ce to a kunna masa wuta, aka kunna wa gashin shi kan wuta gaba ɗaya duk suka ƙone, sai ga na annabi ya fito. Kaga in ka ce mutum ne nuna da mutum mai jisimiya irin ta mutane amma ba awo irin na mutane ba sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku na bakwai a cikin wato mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba wannan ba wancan ba maganar gashi zalla ba, an ce akwai hankicin ɗinsa da yake goge shi ma ka jefa wuta ba abin da rafi sallallahu alaihi wasallama. Kaga anan za ka gano komai nasa na daban ne, kuma abin da ake nema ya za a ka gane annabi kamar yadda kake gane dan uwanka ko abokinka, ba zai yiwu ba, saboda duk abin da Allah zai tattara a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara shi, na baiwa ya tattara shi. Na takwas idan zai yi tafiya sai na Abu Hurairah ya ce kai wallahi na tsirawa tafiyar kallo, wai shin annabin ne yake kada kafas yake yi ko kuma ita ƙasa ce take toyewa tana shigewa. Kai gaskiya
ƙasar ce take toyowa, shi kuma yana tsaye na tafiya. Na tara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya ciro yake. Me ya ciro shi ne kamar a ce mutum yana sauka da kamar bene, kuma an ce shi ba ɗaga ƙafa yake ba, ƙafa ba ɗaya yake ɗagawa ba gaba ɗaya yake, saboda haka kuma ba tsalle yake ba, kuma in ka kalla sai abin ya burge ka ya maka sha'awa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a irin sifofi kenan na jikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A idansa gashinsa nan gira kuma a gane saboda har kitsewa da ta yi cewa ta yi nan gashin gidansa a haɗe yake, wallahi kitsewa ta ba a haɗe yake ba, tankwara yi ba a haɗe yake ba. Saboda haka da ta gan shi sai ta hargitse, wannan hargitse waɗannan ta yi to shi ne da take ba da labari a nan sai su kai gashin gidansa ma ya haɗe. Tun da ake a duniya ba a taɓa samun wanda ya aibata annabi a sifarsa ba. Duk bala'inka ka haƙura a irin zubin da Allah ya yi wa ɗaya. Idan baka taɓa ganin sa ba, baka tata haka da za ka yi sai ka gani wallahi sai ka firgita. Wayar idansa farin tas, baƙi sadak. Farin nan da baƙin akwai wani ado da Allah yi a jikinsa, kamar kiyashi haka. Idan ya kalle ka, wato yana da wato daradaran ido. In ya ɗaga idonsa sama ka kalla sai ka ji kamar kar ya sauke. Idan ya dawo da shi ya rufe sai ka ji kamar kar ya buɗe. Sallallahu alaihi wasallam in yana dariya ya yi murmushi sai ka ji kamar ya tsaya kai ta kallon murmushin. Idan ya daina sai ka ji kamar nan ɗin da ya fi kyau. Sallallahu alaihi wasallama. Idan yana tafiya ka kalle shi, idan aka haɗu ana tafiya to sai dai a bi shi da gudu ko da sauri. Na 12, idan zai yi tafiya daga nan ya je Kano ya sake dawowa ko a guje yi, idan ya ka zo ka kalli kafarsa kai ka ce daga wanka ya fito. Ƙura ko mai ƙanƙantarta, misalin ƙwayar zarra wanda ido baya gani, bai isa ya hau kan jikinsa ba. Ka taɓa ganin ɗan adam ɗin da yake da wannan? Ƙura ba ta hawa jikinsa? Abu na 13, sallallahu alaihi wasallama, ƙuda baya hawa jikinsa, saboda shi ƙuda abin da yake hawa sai abin da yake da ɗan tashi nan yake hawa, shi kuma babu. To ƙura ma an hana ta hau, ina ga ƙuda. Rigar manzan Allah idan ya sa ta yana cire ta ne don ra'ayinsa amma ba don datti ba, ba ta datti. Me ke janyo datti? Dattin jiki da ƙura, to shi kuma babu ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallo ba annabi ba, annabi Musa mil 30, tsawon mil 30 yana kallon tururuwa a kan dutse baki a duhun dare yana kallanta. To yaya shugaban kuma? Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai da ƙwayar ido zalla yake kallo ba, idan ya ga dama zai buɗe idansa zai kalli duk abin da yake so ya kalla. In ya ga dama in ya rufe
zai kalli duk abin da yake so ya kalla. Yadda za ka gano ta haka, manzo Allah sai sallallahu alaihi wasallam yana kallo ta bayansa kamar yadda yake gani ta gabansa. To akwai ido ne a bayan? Babu. To amma dan a nuna ma cewa ba sai lalle da ƙwayar ido ake kalla ba, sallallahu alaihi wasallama yana iya kallon fuskarsa ba tare da ya kalli madubi ba, yana iya kallon bayansa ba tare da ya kalli madubi ba. Ta yaya ƙwaƙwalwarka za ta iya ganewa? Daga nan ba za Allah sai sallama duk wannan rocket ɗin da ake harbawa sama da jirage da suke saman nan ba sa kai inda Surayya take, wata tauraruwa ce. Manzo Allah sai sallama daga nan ya daga kai ya kalla, ya ce ai Surayya a cikinta akwai tauraru guda 11, kuma komai nacin mai bincike in dai bai gano haka ba to tabbas bincikensa maƙaryaci ne. Yadda annabin nan ya faɗa haka abu ne. Daga nan ya hango Surayya sallallahu alaihi wasallama, ƙarfin ganinsa ƙarfi. An ce wata rana suna tare da sahabbai, fili ne fetal iya ganinka, tafiyar da za a ce mutum daga nesa ya zama ɗan ƙanƙani, ba iya gane mutum ne ba ko ba mutum ba. Sai sahabbai suka yi waya suka ce wancan kamar mutum. Sai maza Allah me kuke cewa? Aka ce ka ga Rasulullahi wani gashi kamar kan kuda daga nesa. Sai annabi ya ce yana haka, sai ce ai wani ne. Abu na 14, manzon Allah da rana da duhu duka ɗaya ne shi wajen ganinsa. Dala ƙwaƙwalwarka za ta iya ganewa? Idan duhu ya duhu, na Aisha ce take faɗa, ta ce da rana da duhu komai ni sama ba a duhu, sai maza Allah ce kin gan shi can, ka gan shi can a duhu. Amma mu fa yanzu da fitilan na ta ɗauke, a yin ba ya sa abu wanda sai ya ce kai da Allah haska mun ga takalmi na. Na Aisha ta ce idan allura ta faɗa a gidanmu, kawai fuskar annabi muke zuwa mu buɗe, in na buɗe in na ga allura ta sai in bayar da rufi, sallallahu alaihi wasallama. Ka taɓa ganin irin wannan? Ka taɓa jin labari? Takalmar annabi gaba ɗaya daga rayuwarsa tun da ya fara har zuwa wafatinsa takalminsa guda 7 ne. Ina masu koyi da sunna? Kuma hadisai ne suka kawo wannan. Takalminsa kwaya 7 ne, kuma ba abin da takalminsa yake yi. Da yawa ina ji mutane suna cewa in an faɗi takalmin, girman takalmin annabi, sai mutane su ce takalmin da aka je al'arshi da shi, sai yi dariya. Da yawa mutane abin da suke kalla al'arshin nan ba Allah ne ba a cikinta ba. Ba wai al'arshi da ya taka ba takalmin shi ne ya samu girman, a'a annabi da ya sa har kafarsa a ciki nan girman ya ƙare. An fahimta ko? Nan a nan girman yake, manzon Allah sallallahu alaihi ya sa kafarsa a ciki. Abu na 15 daga cikin hasa'is wanda Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine idan zai tafi yaki, komai ƙarfin sarki ko mayaƙi ko shugaban gari kaza, in annabi ya gaya masa shawara wata guda, idan annabi ya ga aka ya tura masa ya ce gani nan, gaba ɗaya rikici. Kuma ba ka da wata manufa mafita sai dai ka bi, sallallahu alaihi wasallama. To duk waɗannan abubuwa da Allah ya yi mana, to me yake so mu yi? Idan za mu kwana mu yi ne, za mu lissafa irin waɗannan abubuwa na annabi, to na yi ma tabbasin za mu kwana mu sake kwana, ni ma ban ƙare ba abin da na sani, ballantana na gabana. To amma me Allah yake nufi a kanmu, a kan manzon Allah? Jama'a,
ya ce wa ma arsalnaka ya rasulullahi ban turo ka ba illa rahmatan lil alamin sai dan ka zama rahama ga talikai. To sai Allah ya ce da mu qul in kana aba'ukum wa abna'ukum har zuwa ƙarshen ayar mutum 8 Allah ya lissafa. In dai kana so rahamar annabi ta shige ka ka manta ma da lahira, ka manta da musibin da suke kabari da musibin da suke lahira, to sai ka so annabi so na shige kona da iri, so sanda ko sunansa aka faɗa sai ka ji ka motsa, sanda duk ɓacin ran da kake in an gaya ma shi sai ka manta da ɓacin ran, duk farin cikin da kake ciki in an ambace shi sai ka manta da wannan farin ciki, sai ka ga bakin ciki ne wannan da aka gaya ma shi ne farin cikin. Shi sa Allah da ya tashi sai ya faɗa mana abubuwa guda 8. Wannan abu guda 8 ɗin nan da Allah ya gaya mana shi ne sikelin da za ka gane matsayinka a wajen annabi. Wallahi wannan duniyar in kana so ta kunyata ka, in kana so ta kunyata ka to saki annabi, in masa sakwa-sakwa to za ta kunyata ka, in kana so ka kunyata ta to rike manzan Allah dam, komai yana cikin annabi, komai yana cikin manzan Allah. In ka samu annabi ka samu komai, ka samu kwanciyar hankali, ka samu zaman lafiya, ka samu arziki, ka samu aljanna, ka samu abin da ya fi aljanna, ka samu kwanciyar hankali a cikin kabari. Da ka rasa shi ka shiga wahala, kana rasa shi wallahi ka shiga wahala. To ta ina za mu bi mu samu annabin? Sai Allah ya ce da mu inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Da ka fara salati to ka haɗu da stamp na san manzon Allah, ka haɗu da stamp na nuna cewa mumini ne kai. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, ka fara Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Malam nawa kake salati? Wallahi kullum sai na yawa annabi 100. Kai da Allah tashi. Kai ma nawa kake wa annabi? Kullum sai na yi 1000. Kai da Allah tafi. Wannan da aljanna yake nema. Kai ma nawa kake yi?